Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci ga kuma labaran barewa tare da ni Muktar Sani Solawa, inda za ku ji cewa rikici a jam'iyyar ADC ya ƙara ɗaukar wani sabon salo bayan da Nafi'u Bala Gombe, mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa, ya ayyana kansa a matsayin shugaban riko na jam'iyyar. A cewar sa hakan ya zama dole a sakamakon wani abin da ya kira ƙoƙarin da wasu manyan 'yan siyasa suke yi, ciki har da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai da ƙoƙarin mallake jam'iyyar tare da tusa son zuciya a cikin tafiyar da jam'iyyar. Bala ya zargi tsofaffin shugabannin jam'iyyar da miƙa madafin iko ga wasu 'yan bangar siyasa a cikin jam'iyyar ta haɗaka, inda ya ayyana su a matsayin sojojin gona masu burin hallaka tsarin dimokuraɗiyya da jam'iyyar ta gina tsawon shekaru. A cewar sa, Nasiru El-Rufai da magoya bayansa suna ƙoƙarin yin amfani da jam'iyyar ta ADC a matsayin wani tsani na wucin gadi domin cimma wata manufar siyasa da take nuni da shirinsu na fuskantar zaben 2027. Akalla mutane 9 ne suka rasa rayukansu yayin da wani kwale-kwale dauke da fasinjoji 17 ya kife a jihar Jigawa. Lamarin ya faru ne a ranar Lahadin da ta gabata a lokacin da kwale-kwalen ya taso daga ƙauyen Digawa a ƙaramar hukumar Jahun zuwa ƙauyen Zangon Maji da ke ƙaramar hukumar Taura. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta tabbatar da faruwar lamarin a ranar Alhamis. Ofishin NEMA a jihar Kano ya bayyana cewa kwale-kwalen ya kife ne a tsakiyar kogin. Wasu mazauna yankin sun ceto mutane 8 da ransu. Sai dai an yi rashin sa'a, 9 daga ciki sun riga mu gidan gaskiya. A jihar Kano kuma gwamnatin jihar ce ta rufe wasu gidajen saukar baki na Fresco Guest Palace da ke Kwamantaka a yankin Jaba na karamar hukumar Ungogo. Shugaban hukumar yawon bude ido na jihar, Alhaji Tukur Bala Sagagi, ya ce matakin ya biyo bayan korafe-korafe da suka samu da zargin lalata da mata, don haka jami'ansu suka bibiye lamarin inda suka bankaɗo yadda ake kawo ƙananan mata daga yankunan Brigade, Tudun Wada, Kwanar Jaba da kuma cikin Ungogo ana alfasha da su. Hukumar ta jagoranci rufe wasu wuraren shakatawa a unguwar Sabon Gari saboda rashin yin rijista da kuma wanda aka rufe saboda samun su da tara 'yan mata ana masha'a. Shugaban hukumar ya kuma karkaɗe masu harkokin gidajen yawon bude ido da shakatawa da su tabbatar sun kiyaye dokokin Kano da kula da tarbiyya da kuma al'ada. Gwamnonin jihohi 36 a nan Najeriya sun bayyana damuwarsu kan halin da ilimin ƙasar yake ciki. Shugaban kungiyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Kwara, Abdulrahman Abdulrazak, ne ya bayyana hakan lokacin wani taron ƙara wa juna sani kan ilimi a matakin farko da kuma yaran da ba sa zuwa makaranta. Ya kuma bayyana damuwa kan cewa ma'aikatar fannin ilimi sun yi karanci kuma ba a martaba su kamar yadda ya kamata. Fannin ilimi dai a Najeriya na fama da matsaloli daban-daban kamar karanci da kuma rashin ƙwararrun malamai da rashin isassun kayan aiki da rashin ilimi mai inganci. Ko a farkon wannan shekara, ministan ilimi na ƙasa Inji Alausa ya ce gwamnatin ƙasar na aiki tare da gwamnoni domin magance matsalolin da fannin yake fuskanta. Amurka ta kakaba takunkumi kan wasu jami'an gwamnatin Falastinawa a ranar da jakadan Amurka a gabas ta tsakiya Stephen Witkoff ke ziyara a Isra'ila domin ceto tattaunawar tsagaita wuta a Gaza. Amurka ta ce takunkumin zai shafi waɗanda ake zargi da taimakawa wajen kazancewar ayyukan ta'addanci da kuma faɗaɗa rikici a Gaza. Wannan mataki dai zai hana jami'an da abin ya shafa damar shiga Amurka. Fadar gwamnatin Amurka ta tabbatar da cewa Mr. Witkoff zai je Gaza a yau Juma'a, inda zai duba yadda ake rabon kayan agaji da kuma lalubo wasu hanyoyin da za a ƙara shigar da kayan agaji a Gaza. To duka ƙarshen labarin kenan daga nan Barewa Radio. Sunana Muktar Sani Solawa ke cewa da ku maɗu gobe don Allah ya kai mu.